Wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku haɗa kalan wannan bidiyon cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Kar ku manta da yi mana sharing wannan bidiyo domin sauran mutane su gani su ma su amfana, kuma hakan na ƙara mana ƙarfin gwiwa. Yawwa yadda za ku sa hoto yayi magana, abu na farko ku je ka Play Store ka sauko wannan application kamar yadda kake gani. Yanzu za ka shiga Play Store, ga nan za ka rubuta sunan shi zai taso maka kamar haka. Dai ni na sauko shi, kawai visa shi yake buƙata, shi kuma yana buƙata ne, to sai ka shige shi kamar haka. A wani waje nan da aka ce photo da avatar, wannan wuri sai ka shiga kai. Daga nan kun ga da ni ina da hoto ma a kai, to nan za ka taɓa in kai da kake so ka ɗauko wajen avatar wannan. Daga nan za ka ga yana research zai zaƙulo hotunan da ke kan wayanka kamar yadda kake gani. To sai ka komo nan cikin haɗin da aka ce ajutan nan za ka taɓa, za ka ga nan sama in rubuta mai za ka yi, ka taɓa na saman nan. In kuma research za ka yi wani waƙa ne sai ka taɓa na biyun nan. In kuma a galerin ka za ka ɗauko audio sai ka taɓa na uku. In kuma kai tsaye za ka yi magana sai ka taɓa na huɗun nan. Kenan za ka yi magana kai tsaye muryar da kake so ya kwaikwaya. Ni na ukun zan taɓa domin cikin galeri nake son yin shi, in ɗauko ya kwaikwayi wannan murya. Zan sama confirm, za ku ga yana ga research. Yanzu kamar yadda kuke gani ya gama, ga muryar da ya kwaikwaya. Wannan shine a takaice waƙa ne na ɗora. Yanzu wannan kun ga logo ne, in kana so ka shahe shi dole sai ka biya. To ya ake shahe shi, zan mana bidiyo na musamman. In ka haɗu da wannan bidiyon za ka iya shiga cikin page na, zai yiwuwa za ka yi daidai da na suke bidiyon. To yadda za ka sauke shi ne, ga wani cibiya na wanda ya ƙasa nan, ka taɓa shi kaga ya yi adjusted cikin galerin ka. Yanzu za ka je galeri za ka isko shi kai tsaye. Wannan shine ya takaice.